Abu mamaki ga iyayen wannan zamani, zaka ji suna da'awar cewa suna kula da tarbiyyar ƴaƴayensu, amma a gefe guda kuma sukan zanto tamkar mai yin gini ne, daga bisani kuma yana bin abin da ya gina yana rushewa. Idan baka gane karatun ba, to hakan yana nufin suna ganin sun kai matuƙa da makura wajen sauke nauyin tarbiyyar da Allah ya dora musu ga ƴaƴayensu, amma kuma can sai kaga sun bar wani ya je ya yi bake-bake a kofar gidansu da zimmar zance yake zuwa gurin yarsu. Alhalin da za ka yi masa kyakkyawar kallo da duba na tsanake, da za ka gane cewa ba a ma jima ma da yaye shi ba. Da za ka yi katari ka duba shi da kyau ma, watakila da za ka iya samun fidin botul wanda aka fi sani da bulumboti a cikin aljifunsa. Amma a hakan har murna za ka ga suna yi, suna cewa ‘yarsu ta samu masanshani. Lallai kam masanshani, domin kuwa shi masanshani ai shanshanawa yake ya ajiye ya kuma ƙara gaba ya cika rigarsa da iska ya fece. Allah sarki, ni a ganina irin wannan tunanin sam ba shi da mahalli a cikin zuciya da kuma kwakwalwa, sai dai a neme shi a can cikin kokon gwiwa, domin nan ne ya fi dacewa da irin wannan tunani. Hattara dai iyaye, hattara dai iyaye, hattara dai iyaye, hattara dai iyaye.